Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin channel din mu ta Jabiri TV. Sunana Jabir Umar Adam. Kuma a Facebook kuna tare da ni a page na Jabir Umar Adam. So kai tsaye zan dan nuna muku wani sirri ne ga duk wani content creator. Wannan zai matukar amfani a kansa ko kuma wani ma dai wanda yake da yawan yin bidiyo haka. So sau da yawa zaka ga idan mutum zai yi bidiyo sai ya nemi wani gidan sikirin. To yau dai zan nuna muku yadda za ku canza bidiyon ku daga wannan zuwa wannan. So ku biyo ni cewa a cikin bidiyon. So zan samu link din application din a cikin channel dinmu na YouTube, so na Telegram kenan. Za ku je ku yi downloading na wannan application din. So bayan mun yi downloading din sa ya zamu kenan, zamu zo mu bude shi kamar haka. So idan muka bude shi zai dan yi mana sashin kamar yadda kuke gani. Bayan ka yi downloading zan sa mana link din a description na wannan bidiyon. Idan ka taba zai kai ka zuwa cikin channel dinmu na Telegram, sai ka je ka sauke wannan application din. So shi baka bukatar wai dole sai ka yi amfani da wani green screen. So wannan kawai za ka yi amfani ne ka cire wani background, duk wani background da kake so. Kawai abin da kake bukata shine ka samu waje mai kyau da za ka ajiye kyamararka ko kuma wayarka, yanda a lokacin da za ka ɗauki bidiyon ba za ta yi rawa ba. Saboda idan ta yi rawa ba zai ma abin ya kyau ba. Saboda ko da a green screen za ka yi amfani ba za ta yi kyau ba in dai har aka ce kyamararka tana yin rawa. So duk wanda ya san dokar ya san da wannan. So abin da zamu yi shine sai mu zo mu danna wajen da aka ce create new project a daidai nan wajen. So abu na farko da ake bukata shine zamu je mu dauko background din da zamu yi amfani da shi. So zan zo na taba wajen image din nan kamar yadda kuke gani, sai na shiga wajen da zan samu wannan hoton nawa. Gashi nan kamar haka na shiga. Idan na shigo zan zabi wannan hoton, to shine zai zama na cewa a matsayin background din mu kenan. Kun ga shi nan na taba kansa, gashi nan ya fito. To zan jawo shi zuwa adadin iya tsayin bidiyon nawa. Kun ga shi sai na bar shi haka. To abu na gaba da zan yi, da in ya taba kan bidiyon to sai ka zo ka taba nan wajen kuma gefe wajen da ba kan bidiyon ba kamar haka. To za ku ga gashi nan ya fito mana da wannan abin da aka ce overlay. So sai mu danna kai kamar haka. Muna dannawa abin da zai kawo mu shine sai mu dauko wannan bidiyon da muke so mu yi adin ɗinsa. Gashi nan wannan kenan. Sai mu nan ya fito a nan haka. Bayan bidiyon ya fito, abin da zan yi shine sai na jawo shi sama, sai na taba kan bidiyon mu wannan na kasan kenan ko kun gan shi nan, sai na dura shi kamar nan haka, sai na jawo haka. Kun ga yanda ake rikewa nan da zaka rike sai ka jawo shi din. Kun gan shi nan na jawo shi, wannan dan yi sama da shi kadan haka. So ga bidiyon mu nan ya hau. To abin da zamu yi sai mu sa hannun mu a nan, mu danne sai mu jawo haka. Kun gan sa haka? Kun gani? Ga wani waje nan da aka sa magic remover, sai mu danna kai kamar haka da kuke gani. So za ku ga gashi nan ya ce ka switchin wayar ka, misali ka danna switch domin hasken ya dauke, kuma kar ka fita daga kan wannan application din har sai ya gama wannan sacin din. Za ku ga yana da sauri kuma wajen yin exporting din, wajen removing wannan background din. So bara mu ga yanda abin zai kasance, bara mu gani, bara mu jan jira shi kaɗan domin ya gaba. Yau wato ga bidiyon mu nan ya gama, gashi nan ya gama sacin kamar yadda kuke gani. So gashi nan bidiyon ya zama ready. Kun ga background ga komai an riga an cire mana shi. To ta yaya za mu tabbatar da haka? Sai mu ƙara taɓa daidai nan wajen kamar haka. So gashi nan bara ne play. Oh my god. So gashi nan dai ya riga ya yi. Haka ake yi. Ba ruwanka da cewa sai ka nemi wani girin sikirin ko menene, ka je ka sayo koren kyalle ka sayo menene, to haka ake yin sa. So bayan mun gama zan zo na daidaita wannan bidiyon nawa yanda bidiyon ya kare, sai na taba kan background din, kun ganshi nan, sai na taba kan almakashin nan kamar haka. To kun ga ya yanke min iya wajen da babu bidiyon, sai in danna delete a nan wajen. So yanda zan yi importing nasa kuwa, zan zo in taba wannan alama din, zan yi saving ɗinsa akan wayata kenan. So bayan na taba zai bani wannan shafin kamar yadda kuke gani. To kawai sai in danna wajen da aka ce save as video. So haka ake yi, sai kenan zai yi saving yanda kake bukata. To wannan shine bidiyon namu na ƙarshe. Dan haka idan wannan shine farkon zuwanka cikin channel din, kada ka manta ka danna mana subscribe. Idan a YouTube ne ka yi sharing, in a Facebook ne ka yi following din mu, shi ma ka yi sharing. Mu kasance da ku a channel din mu ta Jabiri TV a YouTube da Telegram. Nagode.